Kuma muna cire sako da ciyawa a gonarmu bayan sati 2 zuwa 3 da yin shuka, domin sako yana shanye ruwa da kuma amfanin gona. Muna yin noma mu cire ciyawa mu tara wuri ɗaya da mun ga masaranmu ta fito bayan shuka. Yin haka ke sa ruwa ya tsaya kusa da shuka, ya sa kuma masaranka ta yi juriya daga iska. Bayan sati 6 da yin shuka, a lokacin da muka ga masaranmu ta kai tsawon guya, muna zuba takin yawan murfin ƙwanƙwalati ɗaya a duk shuka ɗaya, mu kuma rufe da ƙasa. Ya zama kamar yawan giram 2 na yuriya a duk ramin shuka ɗaya. Yin haka ya sa muke samun masara mai girma da nagarta. Duk ƙadada ɗaya muna buƙatan takin yuriya buhu 2 mai nauyin keji 50 duk ɗaya.